kuma ya samu wani kudi wanda aka masa dinki ya kai kusan miliyan da kuma abin da zamu ci ba kai dai miliyan alfa Allah ne godiya da saka mala kamar yana Allah ya yi ya raba ka da maki ya hada ka da masoyanka kullum Allah ya samu kanka Allah shi ya saka mai saka masa shiwa mai Allah ya kaddara da su amma Allah ya kaddara da su ba ana gore Allah kuma sai ana gwada.